ma yi kake. Nazir kai ne ko baka da hujja ba. Allah dan sauke ni ka ban taba hawa ba ban iya. Kuma Nazir na dauko ka ne saboda na san malamin addini ne kai ma ba ka wayannan da kake nunawa halin da take ciki ubangijin mu ma bai yarda da shi ba kuma kana nuna to amma kuma neman sai kuma da kai da malaman duk sun yarda waye ga ma neman Qur'ani suka ce duk mu da muka san Qur'anin ta nan muka yawwa ba ka da anan inda kake ba ku da kurkuku akwai kurkuku kai ma to yadda ake kai mutum kurkuku haka aka kai su me yasa za a kai wannan ƙananan yaran da ba su mallaki hankalin kansu ba kurkuku me suka yi wanda ya kai su bai san Allah ba saboda dai an tsoratar da ita zancen jahannama in bai kai ba hukuncin da za a musu a ran tashi alƙiyama shi za a yi wa ko ba haka ba wannan dai abin da kai magana particularly ba musulunci ba musulmai ne suka yi musu ba amma dai ka san dalilin da yasa iyaye suke kai ƴaƴansu saboda an tsoratar da su da zancen jahannama ne da dukan wato mala'ika wanda kiri ko duk ya kamata kamar naziru musuluncin mu abin da yace shi yasa yace ilimi kafin magana da aiki yanzu ka fara tsayawa ka san meye musuluncin sai ka zo kai magana akai kaga yanzu naziru ba abin da nake yi ba kamar ra'ayatan nasu nake yi ba abin da ban sani ba a cikin addinin ba wani kamar ra'ayatan nasu da nake yi ba wani kamar abin da yaran nan suke yi ce musu ake ai neman ilimi ne kowace irin azaba ka sha wajen neman Allah ba laifi bane kuma sai su kai ba certificate Nazir da ka karanta Qur'ani na san ka sauke Qur'ani kusan sau 3 ko sau 4 Nazir an baka certificate din shiga aljanna zaka yi nuna mana certificate din da aka baka na cewa lalle aljanna zaka tafi rayuwanka da kai na almajiranci da komai da komai da na san aljanna zan tafi kamar certificate wanda ya zo daga ubangiji aka baka cewa tunda ai ka iya karanta Qur'ani wajen tambayoyin kabari ba za ka samu damuwa ba tunda ka iya larabci zaka yi ta amsa ma rabbuka wa ma dinaka wa ma rasulaka wa ma qiblatuka da duk sauran tambayoyin nan da ake tunda ka iya Qur'ani an baka wani certificate cewa aljanna zaka tafi kwarai Allah ya ban certificate cewa idan na kai nuna mana ka bude kyamar ka nuna mana Nazir yana dai wannan kan idan dai wannan idan na kimani in kana da shi za ka ga ya zai to mu aje wannan magana ya zai in samu idan ganin Allah dinan da kake magana shine imani shine abin da nake gama su ma duk wahala suke yi Nazir ka imani kuma ni na tabbatar da baka ganin Allah ba ni na tabbatar kana bude idan ka za su gane cewa ba ka da wannan idan na imani da za ka gani wannan abin da kake so ka gani imani shi yake ganin hankali imani shi yake ganin iska idan busa ta imani shi ke ganin rai Nazir imani kawai kake ta faɗa tun da su shi idan mu da muke ganin komai da shi mana to amma ai ka san ita da yanda abu yake wato sanin ita ma'ana danganta ta ake sanin kuma yanda abu yake sanin yanda yake yin aiki da kuma kasancewa wanzuwarsa ka nuna kaga in na fahimta baka da hujja ma'ana kai ne baka da hujja saboda ma'ana kake kawowa ma'ana kuma danganta ta ake ma'ana bace ba baka da wani ma'ana ce Nazir imani kake faɗa wato kai da abinda imani kawai kai da abinda Nazir abinda imani shine kai da abinda babu shi shine imani kai da abinda babu shi wannan mutanen da suke sauraron ka ba za ba sun gane baka da wannan idan to ba za su taɓa fahimta abin da kake faɗa ba kai kuma ba za ka fahimci nasu ba saboda me kai baka da wannan idan wanda ake mai suna imani in ya shiga idanka saboda ka sa gilas mu ba ma kallon ma kana da idan ne ko baka da shi ba mu sani ba kana da idan wanda ake kira imani to in ka ce mana a nuna ma Allah sai a ce maka gashi ga Nazir ma'ana kake faɗa kamar danganta kake Nazir wannan bidiyon duk da kake nuna ka daina nuna su ba musulmai ba musulunci bane a cikin kowane kamar yadda da ka nuna kamar Nazir ba za ka ci
yanzu wannan abin da ake yi wannan abin da yake faruwa da kake cewa bi dukkan da nake nuna an daina nuna su ba musulunci bane. Malaman addinin musuluncin sun san idan ana nuna wayannan bidiyo kan tankar ana yakan su ne ko tunda ba addinin bane ba, me yasa ba za su haɗu su rufe makarantun ba? Waye gaya ma kana me yasa abu ne na in ka nuna su kai baki ne ni baki ne ko? Yes. Kai baki ne ni baki ne, to kawai ka nuna rayuwar baƙaƙe ne ba wai ka nuna musulunci. Saboda rayuwar da ubangiji ya samu yi kenan sannan waye ya yafe mana. Rayuwar da ubangiji ya zaɓi mu yi kenan kafin ya yafe mana. Musulunci shi ba na bakin mutum bane ba. Ka ɗaya ka ji musulunci ba na bakin mutum kawai bane. Na Laraba dama ai ba na bakin mutum bane kai da sirai. Dama al'adun Larabawa ne kuka ɗauko. Na baƙaƙen mutane ne. Yes. Ta wa gaya ma. Al'adun Larabawa ne, no, Nasir al'adun Larabawa ne wannan. Ba addini bane. Yanzu yaushe za ka samu wancan idan mai suna imani ni kuma yanzu ni. Sai ka faɗa min ta hanyar da zan biyan same shi yanzu ne in ka faɗa min sai zan yi dan in samu wannan idan a gaban mutane dan Allah mu ga Allah yanzu nan in ka faɗa shi. A lokacin da ka faɗa min Nazir. Ya samu shi kaman kawai ka ce za in dawo ka dawo ranka da na samu wannan idan ko kuma ka iya cire gilas ɗinka mu ga idan ka kara da shi in kana da shi kawai a ce ma gashi. Za ka iya. Nazir kana da matsalar network. Na gani an kira ni amma na katse. Ka ce akwai yanda za a yi ka nuna min yadda ake samun idon da za a ga Ubangiji. Me kake jira da baka nuna min ba? Yawwa. Yanzu ka wannan cire gilas ɗinka to ga kana da shi. Kar ka damu da gilas. Kai ka san dai ina ganin ka. Kai ka san dai wato in ba na gani ba zan dauko. Allah ka daina wahalar. Nazir ku daina damfaran al'umma. Ku bari mutane su sami incin kansu. Ku bari mutanen mu su falka. Ku bari mutanen mu su zama likitoci, su zama injiniyoyi, su zama lauyoyi don taimakon al'umma. Ku daina tusa ma mutanen mu tsohon ilimin da ba zai taimake mu ba. Ku daina karanta wa mutanen mu rayuwar wasu mutane waɗanda ba namu ba. Ko ba haka ba? Kun dame mu da zancen sahabbai. Sahabbai magana biyu ku. Nazir kai ne ku baka da hujja ba. Sauke ni ka ban taba hawa ba ban iya kuma Nazir na dauko ka ne saboda na san malamin addini ne kai ma ba